Fatima zan rayu da Fatima zan gama aikina, komai santa zai ja amin wallahi ba zan mamaki ba. Da Fatima zan rayu da Fatima zan gama aikina, komai santa zai ja min wallahi ba zan mamaki ba. Mai tsara halitta a yadda ya so Allah masanin kaina, mai bani ya kara akan na faɗa ba ya duba aibuna. Tabbani wannan baiwar da kamun babu shawarar kaina, mai ya dace in wa sarki in ba a biyayya ba. Tsira da amincin kanin kawo mafi girman gaske, mai isa da buwayar nan da kake yawan yi wa aike. Ka sa a halil baiti tafiya ba su da akwai sake, jirgin nuhu na tabba akan ku ba zan yi shahada ba. Ya Imamu Ali kullum a cikin ku nake da ɗayin zance, na kurumce na amakance na rasa memani zance. Soyayyar kama wulal muminin a gare ni ibada ce, duk garin inda ba ka yi Imam Ali ba zan sauke kaya ba. Da Fatima zan rayu da Fatima zan gama aikina, komai santa zai ja min wallahi ba zan mamaki ba. Ya Imam Ali kai mun dafa in ka ya ratsa ni, ya Imam Hassan ka mun jalabin ka ya saita ni, ya Imam Hussein ka ban tarakin ka ya kange ni, ya Imam Zainul Abidin tuba na ya tuba. Imamu bakir ga wani bawan gidanku mai rauni, ya Ja'far Sadiq ku tsare ku kula kar su jefe ni, ya Musal Kazim rayuwa babu ku ba amfani, ya Aliyu Rida ina da kai ba za su cin mu ba.